Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Soyayya ban ji yake ba, a kamanni kyawun duba to tabin ki bai ba, a kulawa fannin kauna ke bana yada ba, yanzu kalamai zangar ba, salon ki bazan kushe san ba, zubin ki kalar kyawun duba, zan rike san ki ni na dawo alkawari ba da waiwai ba, zakin so na ji ya zarce suka yi ba karya ba, na yi dashen soke ce iri na girba ba na kasa ba. So ne sanadin silar zumunta, idan ka guje ni wa za ya bani gata. Ai da bazar nan take nake faman canza rawata, in kika bar ni cikin saduhu ya zana hangorana. Iya tuni na san kai za a yi koyi a fannin kauna, ruwan soyayya ne yanzu ya cinye gidana, zaton da ka harbo tuntuni shi ya soke jikina, in an yi dare sai ai rana, ni ba ne magugar zana, da ko ka rike hannayena, zan rike tutar san ka na zaga gani domin kauna, kar da kaya da zumunci tsakatanmu ko ba raina, duba jikina san kai na ciki kaga ba zan juya ba. So ne sanadin silar zumunta, Idan ka guje ni wa za ya bani gata. ai da bazar nan take nake faman canza rawata. Dan har ka bar ni cikin saduhu ya zana hango rana. So zan nuna jarumata a cikin soyayya, zan baki kulawa ko gaban yan hamayya, na shanye dukan da karshe zan jinya, kin tarba hawaye na nazarta abokin gaba. Zan nuna halarci a cikin soyayya, alƙawar na ɗauka tun zuciya ta yi niyya, na yarda da kai tuntun ba zan can karya, na riƙi so ƙauna yau na samu jidin dafawa. So ne sanadin silar zumunta, kin ka guje ni wa za ya bani gata. Ai da bazar nan take nake faman canza rawata, in kika bar ni cikin saduhu ya zana hangorana. So ne sanadin silar zumunta, idan ka guje ni wa za ya bani gata. Ai da bazan nan taka nake faman canza rawata, idan har ka bar ni cikin saduhu ya zana hango rana. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.